Bari mu gani. Ƙarfe nawa? Juma'a ta yi. Kai, lokaci ya yi ɗaya ka jira masallacin. Bari in ta yi sauri in gani. Labarin buhun masara 30,000 yake amma ko 5,000 suna. Assalamu alaikum. Subhanallah, malam sallama ne kai ma. Malam wa alaikum salam. Kana aiko da tayin? Sai dai ina ganin wayan nan ta manta kanta ya. Kai. Mallan yau ka san ko ce rana ta kun. Amma duk inda ka gane mu cikin tsalgi hake ka gane mu. Yanzu assalamu alaikum dai bawan Allah, bari in maka nasiha kai hankuri. A matsayin ka na dan musulmi ta raga shi da wanga mugun arziki yau ranar juma'a ka da bakin titi ka kwalle. Ni ya dan shirwa. Yana yi gare ka. Ni ya dan shirwa. Ai aka aski go ni ya dan shirwa. Subhanallah, kai malam wa'azi na nake mallam. Nasiha ta nake. Ko kai attawara mallam? To wallahi mallam akwai hadisin da ma an ka ce in kana da yunwa wallahi haka kai sallah. Kana wal mursalati kana kamo wal mursalati kana komawa wannan za'ati ina haka gane magana mallam. Kai yau haka rayuwa ta kamu. Mallam in za ka wa'azi aika men buhun masara gida sai ka hito kai men wa'azi in ka taba ganin gaban sallah liman in za kana ganin na gaban mamun gobe. Amma yau ko a talili bai gwada min Assalamu alaikum. Haɗe mallam. Yanzu wankan juma'a kenan wanda. wanka ko da maka ana aiko min wasiƙa yayi. Ka diba wani irin sa wando na irin ƴaƴa namu musulmai. Haka malam ai Ka wannan diba sura irin taka. Kai shiga mai kyau ainihin yau juma'a ka gane. Ka je ka yi wanka. Ka je masallaci wani lokacin sallah ya yi. na hito ba a gani ba. Yanzu ainihin wannan shigar da kai kana tunanin Allah zai taimake ka ne ka gane ka cikin wata masiha da bala'i irin mulkin tulumbantuya wanda ake ciki. To sannan a talili na gode ni ba zan shiga gida kaji. Kada kuna aka wani nasiha kuna abin da Hajiya ke malam musulmi ka juya min baya ni haka ne malam ka san sada ya saka don su ta mai kai Allah mu mu magana da kai Allah ma wa'azi kana Allah ne limon faranti no. Jesus.